shine investment in yazo jihar mu saboda wannan so wato a samu yanayi ne wadda na farko za mu ba wa matasa aiki, na biyu ita kanta jihar za ta samu ƙarin kuɗin shiga, sannan inda muke so ku yi wato ainihin wannan kamfanin naku wurin nan zai iya zama residential area. Kaga an sake samun gari ya buɗe a maimakon yadda yake a cushe ɗin nan. Kasancewa kamfanin a gurin ma'aikatan da kuma wasu mutane da su iya gine-gine a wuraren, kun gane ai. So wannan duk ci gaba ne mu a jihar. Muna marhabin da wannan haka da ku zo da ita. Excellency, mun ji daɗin bayaninka kuma da yadda ka karɓe mu. Kuma muna baka tabbacin cewar za mu zuba isasshen jari a wannan jiha taka, insha Allah. Kuma abu mafi burgewa da jiharka duk da fama da matsalar rashin tsaro da ake fama da shi, kai jiharka ta tsira. Hakan ya sa babu wanda yake shayin zuba hannun jari a jiharka. To alhamdulillah. Wannan magana ta daɗi kuma ina tabbatar muku da cewa in dai magana ce ta tsaro, to Allah yadda we'll do our best. Za mu ga cewa mun ƙara ƙaimi wajen ganin cewa mun kawo wa mutanenmu tsaro kuma da kiyaye dukiyoyinsu. Insha Allah. Tofa, 'yan bindiga a ƙauyen bindigan kuma? To ta yaya aka yi haka ya faru? Ni ma abin da ya ɗaure min kai kenan. Amma a halin da ake ciki yanzu na sanar da GOC da kuma CP sannan kuma na kira security meeting a gaggauce. Gaskiya your excellency wannan ba magana da za mu yi wasa a kai wani. Ya kamata a yi sauri a ɗan matakin gaggawa. Ai ba zan yi da wannan a jihata ba. Gaskiya ne.
toilet. Lafiya? Me yake faruwa? Cikina ne yake ciwo. Cikina ke ciwo, cikina. Tashi mu tafi asibiti ko dai aihuwan ne? Wayo Allah na. Tashi mu je asibiti. A'a, ya saba mun haka zai daina. Ba ki da lafiya a barki a gida ga tsohon ciki wa san ko aihuwa ne. Ya haƙuri ki tashi mu je. To shikenan ina da likita na da nake zuwa wajen shi. Sai mu tafi. Naji. Tashi mu tafi gurin likitan naki. Wayo. Je ka dauko mu kullum mota barin dauko ma yafi na. Ya haƙuri barin zo ko? Hello? Doctor? Ga manan zuwa yanzu nan. Kana ji? To shikenan. Kar ka manta da maganan da muka yi. Sauran maganan in na zo ma karasa. Kuma ka caje su kuɗi sosai masu yawan gaske. Kar ka manta fa. To shikenan. Wayo! Mai gadi! Waje a hankali. Je ka buɗe mana gate za mu fita yanzu. Sauri. A hankali. Je ka